Allah
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
muna yin shi ne saboda Allah saboda soyayyarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma alhamdulillah ga kowa nan cikin farin ciki dama me ake so wannan zamani ne na soyayya me zaka so annabi muhammadu wa zaka so wanda suka ba annabi muhammadu wanda taro za ku yi taro ne na annabi muhammadu wannan zagaye ga sunan yan uwa maza da mata kowa ya fito ya sa sabon kaya ni ma ka gani sabon kaya na sa'i sabon dinki ne saboda murnar zagayewa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan farin ciki kake ciki ma tare da irin sauran membobinka waɗanda suke cikin wannan maulidi wallahi ban san irin farin cikin ba farin cikin ma baya misaltuwa wa'inda ma ba su zo ba sun fi kukan rashin zuwan su wannan saboda babban cikin rashin zuwan taron nan mu muna cikin farin ciki alhamdulillah muna cikin farin ciki wannan taro taro ne na Allah na addinin wannan shine musulunci ai ibn taymiya a wannan littafin shi ya ce ibn taymiya tahram ya ce a taru a sa sabon kaya a waƙe manzon Allah a yabi manzon Allah
akan babu manzon Allah wallahi shine addini saboda haka mu addini muke koda wani yana da fahimta cewa wannan ba addini bane shi gare shi ba addini ba amma mu gare mutane shi ba addini ne abinda bai zama sunna ga wani ba mu sunna ne gare mu assalamu alaikum to wane irin kamar irin yadda tsarin yake na wannan maulidi saboda na san akwai tsari ba a taba tsari irin wannan ba ba a taba tsari irin wannan ba shugaban zakirai Allah ya saka mai da alkhairi na mutum ya ce ba a yadda wata mace ta shiga banza ba ba a yadda wata wani nauji ya shiga Thank you.
صلى الله عليه وسلم.
malam wala wala malana ana ai wa ashin السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أكرمك الله منا سمو سنكا دكوما مسنكا أشكي وانا مولد النزاك. سنانا أشيكو سركي. كما إنا أشكي ممبا أنا كوميتي نزاك يا مولد نزاك. بس يا. على أشكو أهلي أنزوك أشي مولد يا كاما. أما يكسر ربي ذا أشيا. بس يا. تو واني إيرين أبو بوان يكون أغني نا أشيكا مولد isa shekara gada shekara cin da ta wuce wani irin ci gaba ne aka samu to alhamdulillahi alhamdulillahi mun gode Allah dan shi duk wanda ya tara jama'a irin haka gosoya annabi Muhammad babu ko sisi a ce ba kiran su kai ka ba su kudi ba soyayya ɗaya ta ga annabi Muhammad ai babu ci gaban da ya yi shi gaskiya to sannan ci gaba na biyu ga wannan tahiya mun samu haɗin kai ga yan agaji da kuma yan jaridar bisa ga wagga tahiya dan bana an yi tsari ba irin
baraba gaskiya dan bana da ka sani kan tuna eh yara an kai addu'a amma bana ko hakuri an kai addu'a dan dan yawan mutane dan mun ka to da halifa ai addu'a sannan aka kama haye to kaga an samu ci gaba ga taro ya taro kuma an ƙara samu ci gaba to sai mu tawa Allah godiya gaba ga addu'a a halin yanzu wane kalubale kuke fuskanta dibar yanzu ka bani labarin cewa ko an samu wani wanda dan samu wallahi muna samu haka nan dan ko a zuna te na wata mu isgita akan zahin ta wadi ta suma siya akan kuma shi ba soyayya ta takai daga haka to shi ko Allah ka wani hadari na beswa an ga ce ko hina taya sai ta izai sai dai wadi kare garu yanzu haka yana makarantar mallan shehu shi na daga so in taimu doka a ce a kai shi gurin wannan lalu okay to ita wacce ta suma ya za ku yi jama mu amin ga ta tashi gaskiya ko ne baro na iska ne mata tara tana zaune ko da an haka ranar tana iska ta zaune ne mata tara to daga karshe wani kira zaki da gwamnati da bayan da shigo cikin wadan galamurka na maulidin gaskiya gwamnati ya kamata shigo wallahi shi yau shekarar mu 16 muna galuluka wallahi committee zagaye bai taba zuwa wurin gwamnati ba wallahi yace ta taimaka mai ga galuluwa da kasai komai ana je muna yi karkashin mu kaga ko yanzu an ga da kare suna ne ka biya ina an san wani abu gare su na'am wallahi da dai mu ce akai yariyar ka gyara ba wai kudi mun ka ce ga gwamnati mun ka ce mun ka samu ba ko ku ta gwamnati mun da iske mu ba kace mu da gashi ba to ya ku kamata gwamnati ta diba kun wanda ka irin tara wanga taro to ya kamata ko ta bide shi ko da bai ta inda ke ba to ta bide shi ko da karama shi na ko ta karama shi kuma ina bidace ba ko ta taimaka mishi da ita haraka annabi ta kowa ta haraka annabi ta kowa ta kowa an musulmi shine cikin haraka annabi sai dai in ya haddar kai ne babu wanda an kai suwa tunda Allah da kai ne yayi wanga lalura to babu dalili mutum yace wai a indi ban so ya ga annabi magana gaskiya ai mallam muna godiya kwarai masha Allah Okay, Yusha, Yusha. Yusha. I'm not going to do it.
Allah ka ruha mun asiri kuma ai karatu akwai ba makaranta aina Muhammadiya aina boko saboda a samu saukin rayuwa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu albarka
albarka Shehu Ahmad Tujjani. Allah ya ba mu albarka Shehu Ibrahim. Allah ya ba mu albarka auliya ubaki daya. Allah ya ba mu albarka mutanen kirki. Allah ka taimake mu dan girman ka Allah. Abinda muka roka Allah ya ansa muna. Wanda muka roka ba mai alheri Allah ya ba mu shi. Wanda muka mance ba mu faɗa maka ba Allah ka cika muna. Amin. Fatihar salatul fati. Fatihar salatul fati. Rahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Thank you.
Allah wa barakatuhu barka dai malam suna na Abdullahi Muhammad to alhamdulillah alhamdulillah gaskiya yau muna cikin farin ciki wanda ba zai iya misaltuwa ba domin mafi yawancin مولانا مشيو إبراهيم إنياس رب الله تعالى أنه هنا هجي أشكين جوانين دوكانين رأي واسا دمتمن بيانسا كاكاري أشكين سمانزو الله صلى الله عليه وسلم توشي أسا دومين نونا پرن چكين مودا جن دادي دا إرن على حيرن دمانزو الله صلى الله عليه وسلم يزومنا دشي شي أسا مماموكا فيتو دومين مونونا تبس تيوا مونيو پرن چكي دزوان شا كما مونيو پرن چكي دا إرن على حيرن دزومنا دومين مونونا مدونا تيوا تبس manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi ya wuce duk yadda muke tunani zamu iya barin komai zamu iya barin ayyukan mu da dukkanin dukiyar mu mu fito domin nuna soyayyar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to alhamdulillah mafi yawanci duk wanda yake zuwa a wurin maulidi wanda ake yi na zama ba irin wannan na zagaye ba zai ji kamar yadda shehunan mu da kuma sauran malaman mu suke yawan bayani akan cewa cakuda a cikin maza da mata samsam wannan baya daga cikin dariya ko baya daga cikin musulunci idan ka je maulidin da ake yi na zama zaka ga gefin mata daban gefin maza daban kuma ko anan irin wurin maulidin da ake yi zaka ga duk waɗanda suka wuce islamiyyu zaka ga su ma bangaren maza daban bangaren mata daban amma ana iya samun wasu bata gari kila su shigo cikin waɗanda dama su ba maulidi ya kawo su ba a ko ina suka je sai sun nuna halin su to gaskiya alhamdulillah duk kira kirayen da aka yi a wuraren zaman maulidin da ake yi
wuraren majalisi sosai mutane sun yi amfani da shi domin an ce ba a son a ga mutun ya zo da wata shiga wadda bata kamata ba domin wurin nuna murna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata duk abin da zaka yi kai abin da tabbas idan annabi ya ganka cewa irin wannan shiga ko irin wannan hali cewa tabbas ka girmama shi idan kai wani abu na rashin ladabi a cikin soyayyar manzo Allah to tabbas kai wani su'ul arabi domin manzo Allah yana da girman da ba a wasa a halarsa sallallahu alaihi wasallam Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Safiyan. Mala Bakar tashi an fito Maulidin zagaye. To kai kana cikin wace kungiya ne? To lallai mu muna cikin ko wace kungiya ne? Ko wace kungiya? Kamar kuna kula da mutane na masu. Eh lallai muna su baba yanzu ne na mutane. So a halin yanzu wane irin kalubale ne kuka fuskanta? Ko ci gaba kun ka samu na fitowa wannan Maulidi? A gaskiya an samu ci gaba dangantare da maganar da shugabannin mu sun kai na irin rawan nan da aka yi ta hauka da kuma dressing din banza da ake yi. To an yi magana gaskiya kuma an ga canji saboda abubuwan sun rabu gaskiya sosai. Yayi muna godiya. Assalamu alaikum assalam. Lalla muna so mu san sunan. Sunana Sa'adatu. Malama Sa'adatu wani group kuke cikin ɗan Maulidin zaki? Ni sunan groupin. Ah mu islamiya da. Islamiya ce mi suna islamiya kuke ne. Mala madama kuke tawila alal bil wa taqabil sarki. Allah gashi kun fito mata da mazan ku kamar kuna kai kimanin ku nawa? Ah wallahi kuna da yawa sosai. Muna da yawa. To wane fata zaki da ɗan uwanki mata da sun ka fito Maulidin zaki da su bido ka su bar rere rere da wasu abubuwa? Su bido ka su bar dan bai kamata ba suna yi ta titi ana ganin. Masha Allah malama muna godiya. To yayi na gode. Alhamdulillah. Wa alaikum assalam. Malam da Allah sunanka muke son mu. Duwana Bashir Abdullahi. Malam Bashir gashi kun fito Maulidi wace kungiya kuke? Kungiyar mutanen Wuliya muke gudu. Kungiyar Wuliya gudu. Malam gudu ko? To kimanin ko kai mutun nawa? Gaskiya ma dai mu da muna ga mutun 150. Mutun 150. To gashi kun fito da kananin ku da manyan ku da matan ku da maza. Wani tsari kun kai na koma nan me da yara gidajen su lafiya? Gaskiya mun yi tsari na mai shi su lafiya. Duk wanda mun kai to da Allah zama ma security security an za su kula da yaran mu. Duk wanda ko da bace ya mu aka irin ne mu. Mun san ne fatan mu za mu mika gida. Na'am to gashi akwai rana, akwai gajiya ta tafiya. Kuna da ruwa ko kuna da Muna rika ruwa gaskiya. Ko mun samu gudun ruwa sosai. Okay. Ya mallam wani fata zaki da ayyan Maulidin zaki? Fatan da muka laya Allah ya sa ayi laya kadi laya. Da muka kuma ci shekara laya Allah ya sa kuma shekara mu laya. Assalamu alaikum. Lala muna son mu san sunanki. Zainab. Malama Zainab. Gashi kun fito Maulidin zagaye a nan cikin garin Benin Kebbi. To mina na jawo ra'ayin ku na cewa ku fito Maulidin zagaye haka ku yi wanka ku yi kwalla da. Mu yi to Maulidi ne dan mu nuna soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna farin cikin wannan rana a gare mu. Masha Allah malama muna godiya. To yayin. Fara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam barka da warhaka. Barka da warhaka. Malam muna so mu san sunanka. Sunana Mubarak ba wanda aka san da labe. Gashi kun fito kun yi shirin shin yarbana ko ebo? Ebo. Ebo ne. Eh. To wane fata kuke wa ƴan uwa din suka fito Maulidin zagaye a halin yau? Ubangiji Allah abin da to a cikin wannan safiya Allah ya ba mu ita. Allah ya sa a gama lahiya gama lahiya kowa ya kowa gidaje lahiya. Allah ya ƙara bamu son zuciya ƙara mu son zuciya ne mamu sallallahu alaihi wasallam ay mala ku luce cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ay mala muna fata da wanda bai samu yi ba ubangiji Allah ya sa kowa ya samu abin da muke ne ba muna godiya Allah ya ƙara bamu lafiya ay muna godiya mala muna son mu san sunanka sunana malam mala sunana malam Hussein na'am mala Hussein gashi kun fito zagaye Maulidi a nan cikin garin Benin Kebbi to wane fata zaki ga ƴan uwa da sun ka fito Maulidin zaki muna fata Allah ya miji sa ranka fito lafiya Allah ya sa ya kare lafiya kuma Allah kuma mai alƙairin da ciki ne duk wanda ya tona Allah kuma shi shi gidan lafiya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akar makalla mun gode kware malam sakan 30 ba da yawa dan mutum ya aka tsase bayan zan fara mala dulai
Amin wa alaikum salam. Malam barka da warhaka. Eh malam barka da an tashi. Allah sunanka muke so. Sunana Faruku Ibrahim. Now wace kungiya ce wannan ta? Wannan kungiyar gangaren daji ce karkashin jagorancin baban mu wato Hakimi Aliyu mai shinkafa gangaren daji kenan. To wani fata zaka yi uwa wadanda suka fito maulidin zaka yi? Eh gaskiya muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa ayi lafiya a kare lafiya, kuma Allah ya bamu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya malam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna son sunanka. Sunana Abubakar Aliyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Allah muna son mu san sunanka. Sunana Muhammad Sadiq. Biya na zaka fadi mutane masu kallo wanda suka fito maulidi domin farin ciki da sabuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fata laka kiwa mutane. Gaskiya alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah da kai sarki ya nuna muna wannan ranar wanda muna cike da farin ciki da samun wannan rabo da muka yi. Allah ya samu cikin masoyan Annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma Allah ya muna ainin samun rabon shekari wa lahiya. Allah kuma ya zaunar da kasar mu lafiya. To alhamdulillah shi ainin hitowar da muka yi don mu yi farin ciki da ainin zagayowar wannan ranar. Ina wa ƴan uwana musulmi ainin barka da halartowar ga ranar. Alhamdulillah Allah ya samu lahiya kuma mu kare lahiya. Yayi mun gode kwarai akar makalla. Yawa barkan mu dai. Allah muna son mu san sunan. Sunana Sa'idu Abubakar. Wanne group ne kuke wannan? Gaskiya group ne wannan. Kuma ku cikin wanne kuke? Eh cikin group din ƴan gada ne. Wanne farin ciki ne kuka jiga? Ku yi wanka na jalabiya kun fito kuna rere rikini-rikini. Wallahi mun ji daɗin zagayowar wannan maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka koyo shi. Mun ji daɗi, muna farin ciki, matan mu da mazan mu, uwayen mu da tsaki da yara da kowa da kowa. To yayi kun fito da ƙananan yara? Na sani ko? Eh ga zahi kuma shi su gidajen su. To in Allah ya so ai an ka kare kowa za a mai sai gidajen su. Kuma in Allah ya so da mun dawo da ma already mun shirya da abinci wanda za mu ci da sauran bakin da suka zo da kuma mu ma haka. Duk muna cin abinci. Yayi muna godiya. Assalamu alaikum. Allah muna son mu dan hirar mutum guda cikin wadaya ba. Wannan group ne na ku? Jare ne fa, gangaren ne fa, gangaren ne fa. Akalla ko kai kuna? Akalla za mu cin ma 35. In ma ba mu yi ba. Okay, so wane fata ka yi na wannan rana ta maulidin zaka yi? Wane jin daɗi? Gaskiya muna jin daɗin wannan rana sosai. Ta murna haihuwar manzon Allah. Muna alfahari da wannan rana gaskiya sosai insha Allah. Ya muna roƙon Allah shi mai mata mu wata shekara. Mun gode ku. Allah muna son Allah mu san sunan. Sunana Abubakar Isa. Allah Abubakar gashi ka fito maulidin zagaye, wani irin abu na ya jawo ra'ayinka ka fito wannan maulidin? Ra'ayin da ya jawo ra'ayina dubbe wace soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Ne don in nuna farin ciki na da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Ga wani fata zaki da ƙarshe? Ina fata Ubangiji Allah kuma yadda mun kai wa karali daya Allah ya samu arziki. Sunana Hawau. Malam Hawau gashi ke fito maulidin zagaye nan cikin garin Birnin Kebbi. To me yasa ki fito wannan maulidi? Allah dan na muna na farin ciki da Allah ya gwada min lokacin uwar garana ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani group ne kuke? Muna group din Rabi ƴan yara. Masallacin ƴan yara. To ai malam Hawau muna godiya. To yayi na gode. Ah na yi farin ciki sosai da naga wannan rana, kuma na yi to zagayen maulidi. Kuma ina roƙon Allah duk wanda ya to wannan maulidi Allah ya mai sai gida lahiya. To malam wace kungiya kuke? To kungiyar filin sarki muke, kuma ko in ce lokon baiti duk nan ne kungiyar mu. Muna godiya kwarai. Ai magana sun sosai ne.
I'm gonna go to the hospital.